Assalamu alaikum, Malam Dr. Muhammadu Sudan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Da farkon farawa al'umma na duniya ga baki ɗaya, abin da ya kama daga ɓangaren Afirka har Kano, Najeriya da kuma sassa na duniya suna so ka ɗan fara gabatar da kanka. Wane ne kai ma tukunna? Ni dai sananne ne, saboda wani in bai sani ba, wani zai sani. Saboda ni ne Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani da kanin Hajiya Hauwa Sudan, mai ingantar da mata masu take tallafawa mata, har ni ma na koyo ta. Saboda haka ina so duk macen da take so ta karu da irin wannan abubuwan ta dinga ganin channel namu shine zama rayuwa auratayya TV. Da izinin Allah, in dai tana kallon wannan abun, ko namiji ko babba, zai dinga karuwa har ya fuskanci ina muka dosa. Wato kana nufin kun buɗe auratayya TV don ku wayar da al'umma ko kuma ku koya mutane yadda harkar auratayya yake ne? Abin da ya sa muka buɗe wannan tashan ba don komai ba, saboda matsalolin da yake faruwa a arewacin Najeriya gaba ɗaya, ba wai a ce jihar Kano ba. Saboda na taka ƙasa iri daban-daban, na kalle yanayin zamantakewar rayuwa. Saboda dalilin wannan abun muka ce bari mu shatar da mutane, mu wayar musu da kai, saboda duk mutumin da yake kallon wannan tashan da izinin Allah zai dinga samun karuwa iri daban-daban. Saboda bari na gaya ma abin da baka sani ba, saboda matsalolin da yake faruwa na mutuwan aure, mace in dai har za ta iya dogara da kanta da business a gidanta, in mijinta ya yarda, bisa amana ya yarda, saboda ita ma za ta ci moriya, shi ma zai ci moriya. Irin matsalolin abin da yake faruwa da nake faɗa, abin da ya sa yawan aure da yake yawan mutuwa, dalilin wannan tsarin muka ɗauko wannan tsarin auratayya TV da muka buɗe shi na musamman. Mace in dai tana kallon TV nan, mutane suna kallonsa sosai, za su dinga ganin yaya muke abubuwa da sauransu. Muke haɗa su sabulu, su turaren wuta, su dilka, su wani abubuwa. Ba wai lalle sai kin tambaye mai gidanki kuɗi zai ɗauka ya baki ba, saboda ke da kanki in kika dogara da kanki, in kina da saukin abu, yanda kika aka baki abu da sauki, ke ma ki saukar da shi da sauki, sai ki dinga ganin jama'a suna zuwa miki. Abin da yasa dalilin wannan abun aure suke mutuwa, the first, yau kin tambaye mai gidanki kuɗi, to anan kullun ran namiji yake bashi, kuma namiji gaskiyar lamari su ma suna da matsala. Wato in na fahimce ka Dr. Muhammad Sudan, kana nufin cewa wannan tasha taku ta auratayya TV, bayan da abubuwan da kuke saidawa na turaren wuta da sauransu, kuna da niyyar ku koya wa matan gida 'yan sana'a su ma su dinga koyan sirrin yadda ake haɗa wannan abubuwan? Abin da kake nufi kenan? Abin da nake nufi kenan. Masha Allah. Ba tare da komai ba, saboda matsalolin aure da nake gaya ma yake mutuwa. In mace ta dogara da kanta, maza ma ya kamata ku dinga tallafa wa matayenku, saboda in ba ku taimaka musu, waye da ya taimaka musu? Suna da rauni. Menene rauni? Yanzu ka karan kanka ga matanka ta sa kaya mai kyau, riga mai kyau, kai ma abin farin ciki ne, ta sa kwalliya, ta sa hoda. Wani in yayi shekara nake gaya ma, ya ma matansa in yayi shekaran nan kayan sallah da riga da wando da sikel da abin da yake mata ba zai ƙara yi ba sai wata shekara. To ina adalci? Kaga ba adalci. Amma mace in ta dogara da kanta, tana sana'anta, ta rufa kanta asiri, ta rufa mijinta asiri, ta rufa yaranta asiri, sai kaga an zauna lafiya. Amma mace bata zauna lafiya ta rufa kanta asiri ba, namijin bai taimaka mata, ina kaga za a yi? Ba zai yi ba. Saboda ina gargaɗin maza, dan Allah dan Annabi, su dinga taimakawa mata iyayenmu ne, dole sai ka tallafa musu. In baka tallafa musu ba, ta yaya za su nema su rufa kansu asiri, su ci mai kyau, su sha mai kyau? Kai ka je kana cin mai kyau a waje, kana cin abinci a hotel mai kyau, ka bar matanka a nan a gida. Saboda me? Mata ma ina gargaɗin ku ba, in kina gyara jikinki, kina ma mijinki ladabi da biyayya, kafin mai gida ya dawo ya tafi, abin da ya baki ki karfa hannu biyu. Allah sa albarka, mai gida sai ka dawo, Allah ka ci miki mai albarka. Kafin mai gida ya dawo, kin yi wanka, sai kin zama karuwa fa da gaske ba a gidan mai gidanki, zaki samu nutsuwa da jin daɗi. In baki zama karuwa ba, sai wata yar iska ta kwace miki miji. Kin tsuke mai kyau, kin yi dressing, kafin ya dawo kin dafa abinci, kin yi wanka, kin yi kwalliya. In kika yi kwalliyan nan, kika fesa turare, kika tsuke, mai gida ya zo, kin sa turare a gida a ɗaki. Wato kana nufin yanda mata a waje suke jawo hankalin mazaje a waje saboda yanayin yin kwalliya, ya dace ita ma matan aure ta dinga yin wannan kwalliya kenan? Gaskiya ya dace ta dinga yi.
saboda in bata yi ba sai a kwace mata miji. Yau in kin tsuke, in kika sha kwalliya, in kika yi dole ya yaba. Amma bari na da baya, matsala ɗaya abin da yake kawo wannan matsala, maza ma ba su da mutunci. Saboda mace ya ta yi kwalliya ta yi kyau, iya kyau, ko ba ta yi kyau ba ka yaba, wani kaza wallahi kin yi kyau, ka wallahi wankan kin na ya kyau, ina zan iya rabuwa da ki. In kana mata nishadi, kana mata kalamai masu daɗi, ina za ta so rabuwa da kai. Wani ɗan iskan namiji in matansa ma ta yi kwalliya ta yi wanka ba zai yaba ba. Ko saduwa kai da matanka na jima'i ka yaba ka ce ka ji daɗi, kai ai ba zan iya rabuwa da ke ba, hankalinta zai ji daɗi, gobe abin da ta yi ta ƙara yi. Amma wani namiji ba zai yi ba, dole hankalin mace ya tashi ta ce in ta yi ma a banza ne, in ta yi ma a banza ne. Saboda me za ta yi wannan abu? Namijin tunda baya yabawa. Amma dan Allah dan annabi mata ku dinga gyarawa. Ko namiji baya abu lokacin da zai gane gaskiya, ki soke ki wanka, ki sa turare, ki sa kaya kafin mai gidan ki zo, ki sa turare. In ya zo shan abinci iya jin kamshin turaren nan kin masa kyau, ina zai fita sai ya dinga fira da ke, ya dinga miki kalamai, ki dinga masa kalamai, iya jin daɗi, iya kina faranta masa rai, sai ga an zauna lafiya. Saboda irin kayan matan nan da muke da su muka kawo su daga Sudan, kasashe iri daban-daban, da duk macen da ta yi amfani da shi insha Allah rabbi akwai wani abu na sirri ma bari na gaya muku. In namiji ma mai taurin hannu ne kam, in baya sake wallahi sai ya sake miki. Kana nufin za ta dan shawo kan mijinta da abin ta bukata ya bata kenan? Da izinin Allah in ta gyara. Na'am. Ba wai lalle shi ta tambaye kuɗi a wajensa. Jin daɗin wannan abin da yayi ta burge shi zai sa nishadi ya dauki wannan abin ya. Wato wannan wani sirri ne na daban. Wani sirri. Kuma akwai sirrin da ba ku sani ba mata. To ina zuwa Dr. Muhammad, yanzu wannan sirrin kamar idan mata masu kallon mu yanzu haka suna da bukata, kana da lambar waya ne da za su tuntube ka ta bangare guda a sirrance? Ina da lambar waya da zan iya badawa. Na'am. Amma he masu aure. Saboda ba zan daura mutanen banza yan iska wanda ba su da aure ba da dauki wani abu na basu, saboda bana ba wanda mata da aure ba. In na tabbatar baki da aure wallahi ba zan baki ba. Ina gane alamu da wanda ba tan aure ba da matan aure, saboda Allah ne ya bani wannan baiwan nake ganewa. Saboda ba zan bari ta je ta cutar da mazajen matan wani ba a gida. Saboda kasancewa ta farko mace in ta yadda da turare humura da wani na sirri da muka zo da shi, in dai har tana amfani da shi, ta yi amfani da shi, in dai macen da ta cika mace ce, in dai ba ta yi amfani da wannan ba a shagon Hajiya Hauwa Sudan, gaskiya ba ta kai mace ba. Saboda ita ce da tuta a wajen mai gidanta. In ita kadai ne ma iya gada-gada zai kara mata aure wallahi bai isa yi shi ba. Bai isa ba. Wannan shagon naku a ina yake ne? Muna nan a titin nan Zoo Road, asibitin da aka bude na yara na yoyon fitsari wanda aka bude shi yanzu yake aiki. Muna offices da shi, asibitin VVF. Duk mutumin da yake so ya dinga samun karuwa da ilimantuwa a tattare da wannan tashan na auratayya TV. Duk macen da take so ta kalla wannan auratayya TV ta dinga kallo, za ta dinga samun nishadi da walwala a tattare da ita. Kuma ta yi subscribing kenan ko? Insha Allah. Kuma za ta yi tambaya a channel din. Za ta iya tambaya a channel din, za a iya ba ta amsa a tattare da wani abu. Akwai wani abu da sirri ban so na fade shi ba. Ina zuwa Dr. Muhammad. Zuro din nan nawa na gari ne? Na garin jihar Kano. Okay, cikin kasar Kano kenan. Cikin kasar Kano. Zuro. Masha Allah. A nan miki. Akwai wani abin da nake so na yi bayani, amma ban dan yi bayani kaɗan game da mata. Mata saboda duniya ne take kallo na gaba daya. Ba wai ko maganan batsa bane ko maganan wannan. Akwai wani inda iya da karamin kwakwalwa zai iya fuskantar me nake nufi, me nake gaya a ciki. Ni saboda gyaran aure muke, saboda harka na mata ne. Saboda ni ban damu da wata mace ba ko wani sha ko wani abu, ni harka na mata ne. A haka na dogara na koya, ina cikin ta tsindin da mata na guda 3 ina tare da su. Abin da nake so da ku yanzu mata, na ɗaya mace in ta iya lafasi mai kyau, da in ta yi wanka namiji tana jin ra'ayin hankalin namiji, tana jan hankalinsa. In ta yi wanka mai kyau, ta yi kwalliya, ta fesa turare wanda yake zuƙo zuciyar mai gida ya ji a duniya an ba ita ba sai rijiya. In ta fesa turaren nan tana masa kalami mai daɗi masu ƙayatarwa, sai kaga an samu nutsuwa da jin daɗi. Wata mace za ta ga
kwalliya bata iya ba, banda tsamin kashi, banda warin gumi, ba kwalliya, ba gyaran jiki, ba tsafta, ba komai, ina namiji ba zai dinga gudu a tattare da ke ba. Shi wannan warin kashin akwai maganinsa ne? Warin kashi muna da maganinsa, kuma wani halitta ne, amma akwai maganin da zai iya danne shi. Akwai wani warin kashi da halitta ne, ko fesa turaren da ka yi ba zai iya kaucewa, iya nan a tattare da kai. Amma mace na ɗaya na farko da zan gaya muku, kwanciya iyawa ne. Na farko mata, ina gargaɗa ku dinga ji da bayanin da nake yi da nishaɗin da nake koyarwa. Mace in ta iya kwanciya za ta samu nasara da dama a tattare da mazajensu. Wata mace ba ta iya kwanciya ba, wata zai ta kwanta kaman jaka. Ina namiji zai dinga bibiyan ta iya nishaɗi, iya kwanciya ma da lafazi da iya kwanciya da gaskiya shi yake kawo inganci. Babu mata ina jan hankali, in kuka iya kwanciya da kalami da komai, wata yar iska bata isa ta dauke miki miji ba, bata isa ba. Amma irin nagartan da style da take maza da kalami da wace iri ta sa humura ta sa menene na mallaka, ba abin da yake jan hankalin namiji zaki ga yawa wata yar iska karuwar banza da ya raki ba kuɗi ya dauka mata, saboda irin wannan abubuwan ne da sauransu. Amma mace in dai kina gyara jikinki, kina komai, ko ke budurwa ce ko bazawara, kina sa turare mai kamshi, akwai ta sirri da muke da ita wanda in kika sa wallahi kina kyaftawa dole sai kin yi farin jinin nan, da izinin Allah sai kin yi farin jini, sai kin kasuwa. To ire-iren wannan duk muna da su, amma yanzu zamu dinga wayarwa mutane kai su dinga kallon wannan tashar namu Auratayya TV, da izinin Allah mutane za su dinga samun karuwa iri daban-daban. Da farko muna da mai wanda yake zuƙo zuciyar, yake sa hasken mace ta ƙara haske, ta ƙara inganci, ta yi fresh, ta yi kyau. Kin ga wannan man baya sa kaman bleaching ya bata miki fuska, ki yi dabbari ya maida ki wani kala daban-daban. Amma da izinin Allah kina amfani da wannan su man da sabulin nan, shine wanda muke tallan shi, muke bonus nashi, sabulin Dilka. Shine wannan sabulin Dilka, kun gansa nan. Sabulin Dilka iya ƙayatar da jiki, fata ta yi fresh, ki haske, nan karwa, komai da komai da kike gaba ɗaya zai clearing nashi, ki dinga shining daga nisa. In ke baka ce kina wanka da shi ne rake chocolate kalo, ki kyau sosai. In ke fara ce zai zama rake zabiya, ki ƙara inganci da shi. In kika shafa wannan man, shine wanda yake ƙara mace kyau, ya ƙara zuƙo kyanta, inda kika san balarabiya haka za ki koma. A sati in kika yi amfani da shi, ba bleaching bane, mai ne wannan wanda mu karan kanmu mu muke hadawa da kanmu. Wallahi tallahi ba ma sa kayan bleaching, wannan sirri ne tsakaninmu da mu da muke hadawa, da muka gade shi daga Sudan, muke zuwa da shi. Da izinin Allah, in kuna kallon wannan tashar namu na Auratayya TV, da izinin Allah za ku dinga samun waraka iri daban-daban. Wato nan gaba dakta za ku fara koya ma mata yadda ake haɗa wannan man kenan? Insha Allah rabbi, in baka da gardama da taurin kai da girma da isa, da izinin Allah, insha Allah rabbi, duk mutumin da yake kallon wannan channel din Auratayya TV, za ku dinga ganin irin abubuwa gamsuwa, ko namiji in baka da girman kai, ko matan aure, ko bazawara, ko 'yan mata, da izinin Allah in dai kuna kallon Auratayya TV, za ku dinga samun waraka iri daban-daban. Mace za ta dogara da kanta, ba wai lalle ta dogara da namiji ba. Yawwa Dr. Muhammad, kai maganan wannan farin man da na gani da kuma wannan to amma ga wata 'yar kwalba can ban ji kai bayani ba akan. Wannan ita ce ta sirri, da ban so na yi bayani ba, ko mace ko namiji insha Allah rabbi suna wannan abun. Shine wanda in namiji da baya gamsar da matansa, in ya yawan release, kin san lalura ce, ba wai maganan kunya, ko kai namiji ne ba wani maganan kunya, ka zo ka fitar da kanka ka yi bayani. Yana ƙara kuzarin namiji kenan? Kuzari yake ƙara sosai. In kana yin ɗaya ma sai ka yi 5, amma fa da kura ji mata ciwo, ba wai na ce sai ka yi 5 ba. Insha Allah rabbi in kai shashi, wallahi in kana yin ɗaya sai ka yi 3. Akwai wani da zaka ga in yayi sadu da matansa, in yayi so ɗayan nan, zaka ga irin kasalan jiki, wani sai ya kwana 2 kwana 3 bai damu da mace ba.
to duk irin wannan abin sanyi ne da macaccen mani da ya taru a ƙarƙashin maran namiji, da izinin Allah in dai har amfani da shi zai samu waraka. Amma ba banda goraye fa, saboda na san gauro wanda ba shi da aure ko macen da bata da aure, in ta ma mace bata da ni'ima sanyi ya gwagware ta, in miji ya zo neman kusantanta sai ta dinga cewa ita bata so, duk wannan laluran sanyi ne. Amma insha Allah rabi ta zo wajen Dr. Ahmad Sudan, yanan Hajiya Hauwa Sudan, za ku samu waraka da jin daɗi. Shi kuma wannan shi ne wanda muka zo da shi sabon samfur daga Sudan, muka kawo muku iya tsayin gashi, ya sa laushin gashi, ya ƙara inganci. Macen da ba ta da gashi har gadon baya, mu a Sudan da muke cewa liyaliya, in kun ji liyaliya karkar, to shi ne wannan mace za ta dinga bunƙasa da tsayin gashi. Wannan na ƙara gashi kenan. Ƙara gashi yake, iya sa laushin gashi, tsayin gashi, nagartan gashi, ya sa gashi ya yi baki. Insha Allah rabi duk wannan abubuwan kin daina shi. Haza wassalam, duk macen da take kallon wannan gidan TV Auratayya TV zai dinga samun abubuwa iri daban-daban, kuma za mu dinga koya mata da maza wanda ba su da aikin yi, ko macen da ba ta da aikin yi a gidan mai gidanta, ba wai ta dinga tambayar mai gida ba ni nan shi fa shi yake kashe aure. Saboda in kika dogara da kanki, ba namiji bai sai miki ba, kafin namiji ya tambaye shi abu kin masa, shi ma zai dinga jin daɗi da nishadi a tattare shi. Kuma mata ina garzaya muku ku zo fa wajen Hajiya Hauwa Sudan, ku karɓi wannan abin sirrin nan wanda za ku dinga mallake mazajenku. Saboda ba mutumiyar banza yar iska kina zaune a gida banda tsami da warin kashi, ba wanka ba komai, amma in kika zo wajen Hajiya Hauwa Sudan ta kawo muku tsaraba iri daban-daban wanda zaki mallake mai gidanku, ki dinga jin zaman lafiya. Ba wai kin tambaye shi kuɗi zai ɗauka baki, in sa akwai namiji mai kamkan wanda baya son kira, amma in kika zo wajen Hajiya Hauwa Sudan zaki samu waraka. Ga lamban waya na 070 64 40 51 20. Ga kayanmu da muka sau muku da shi, mun tafi mun dawo, ga su iri daban-daban. Mun kawo muku kayan show glass wanda muke bonanzar su na ƙarshen shekara kafin dai mu tafi Sudan ne. Ga sanan iri daban-daban ina nuna muku su kwantena na zamani, kwalba da muka kawo muku na zamani akan farashin bonus muka kawo muku ita. Ga modifier, ga bononi na zamani, ga rumfure shina wanda yake manta ango, shi ne wannan rumfure shina manta amarya. In kika fesa shi, mai gida ba zai fita kallon bol ba, ko ya zai zance kurkuce maza fa ina kora ku, na san halin ku ne haka, saboda gaskiyar lamari mata abin tausayi ne. In dai kuna bibiyan wannan gidan TV, da izinin Allah za ku dinga samun nishadi iri daban-daban. Haza wassalam, ina muku fatan alheri daga masoyanku Muhammad Sudan naku. Al'umma maza da mata duniya gabaki daya, kun ji jawabi na ingantaccen jawabi daga wajen Dr. Muhammad Sudan. Kuma a yi kokari a yi subscribing wannan channel saboda a samu ƙarin bayani nan gaba. Sai kun biyo mu za ku ku biyo mu nan gaba kaɗan, za ku sake samun wani sabon shirin nan da za a koya muku wasu 'yan sana'o'i na gida ku mata wanda za ku dinga yi da kanku, ba wai ku dogara da mai gidanku ba, insha Allah.